Barkanmu dawo daga hutun rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna babban bakonmu Alhaji Hamisu Rabi'u Jingau daga tarayyar Najeriya. Alhaji, kafin mu je hutun rabin lokaci ka fara faɗa mana irin gwagwarmaya da aka yi daga kuma inda ka fara kasuwanci da kuma yadda ka iya haɗa tsakanin kasuwanci da kuma karatun boko. Alhaji, ƙalubalen da muke fuskanta a wannan zamanin matasa suna ganin cewa waɗannan abubuwa guda biyu ne da suke cin karo da juna, wanda ba za a iya haɗa su ba. Ce ana karatun zamani kuma ana karatun ana kasuwanci, wanda mutum da wannan zai ɗauke ma kanshi nauyin gwagwarmayan karatu da sauransu. Wani irin kira za a ma matasa, ko kuma ya za ka ba mu labarin naka gwagwarmayan domin matasa su yi koyi da shi, su yi aiki da irin abin da kai, kuma insha Allah a ci nasara. To alhamdulillah, kamar yadda na fara gaya ma, ina karatu kuma ina sana'a. In na dawo ma baya kaɗan da na ce an ban tallafi na jarin 2000. Kafin nan ai babu wannan 2000. To ya nake? Ina sakandire daga dai Litinin zuwa Juma'a shine ake zuwa makaranta. Amma Asabar da Lahadi ai ba makaranta. To leburanci nake zuwa. Aikin ƙasa. Daga zan gidajenmu na cikin gari ana gidan ƙasa da ni. Haka nake zuwa a ɗauke ni lebura. Muna da iyayen gida birkiloli, za mu je mu yi aikin ƙasa a biya mu. Idan an biya ni Asabar Lahadi, wannan kuɗin ya ishe ni duk wata hidima ta kwana 5 ta makaranta. Ba sai na tambayi mahaifina ba. Gani ɗan cikin gari. Wannan hannun akwai lokacin da muna aiki na fasa kankare. Hannuna nan gaba ɗaya sai da ya kumbura, ya ɗori ruwa. Amma ba na jin komai. To ni abin da yake birge ni shine in wahala in samu abin da nawa da zan hidiman gabana. Kadai ka ce ba ni. Ba ni. To amma kaga bambancinsa da yaran yanzu. Yanzu yaro yana ga ɗan birni ne, ba zai iya ɗaukar ƙasa a kansa ba, ba zai iya fasa dutse ba, ba zai iya aikin wahala ba. To gashi ina makarantar kuma ina sana'ar. Yanzu in ka ɗauki a yanzu rayuwa yadda take a yanzu, za ka ga akwai ƙananan sana'o'i da yaro ko da yana makaranta zai iya yi. Ba kuma za ta dame shi ba, wanda zai taimaki kansa. Yanzu da na ce maka ga wata mata a unguwarmu tana yin ɗan wake, wata tana alala, kuma suka ce in dinga siyo musu hatsi daga ƙauye in kawo musu. Akwai kasuwanni na Asabar, akwai na Lahadi. Ranakun duk ba makaranta. Zan ce in kawo musu, in ba su, kuma na ci riba. Litinin in tafi makaranta. Na haɗa abu biyu, ko ba abin da ya danna wani. Me yasa saurayi ko samarin yanzu ba su dinga tunanin ƙananan abubuwa, wanda lokaci guda suna karatun kuma lokaci guda suna ɗanyin wani abu koya da zai ɗauke ɗawainiyarsu. Sai ga yaro akan biyan registration 5,000, in bai samu ba kawai sai ce shi ya daina makaranta, shi kenan. Wataƙila bari in bayar da ɗan misali ga matasa don su ɗan samu wayewa. Wataƙila a unguwarku ba za ka rasa wani mai shayi ba, sana'arsa shayi. Wataƙila yana amfani da indomi, yana dafa koma a cikin makarantar. Ko yaya ka samu ɗan kuɗi koya za ka iya samun wannan mutum. Wani naka kana sai da indomi kaza, ka je kasuwa ka siyo. Me zai hana in ka yadda ni in dinga kawo maka indomin nan, kana ɗora min ɗan wani abu da ka je kasuwa ka siyo, ni in kawo maka. Dil ne, zai iya yadda. Ka sauƙaƙa masa da me, ko naira 100 ko 50 yake ɗora maka, wataƙila zai sai da katan 10. In 100 ne ka samu 1000. A ƙaddara a ce a sati zai sai da katan 50, magana kake ta 5,000, ko katan 30, magana kake ta 3,000. Ta ishe ka rage wani abu, ta ishe ka. Kuma za ga wani lokacin matashi ya samu ɗan wani abu a hannunsa,
wanda ya kamata a ce ya rike jari ne, ba sai ka samu wai miliyan kaza, ba haka ba ne. Ko yaya in dai ka sa a ranka za ka yi, a cikin unguwarku za ka ga wani abu ɗaya biyu wanda yake buƙatar kuɗi ƙanƙani, wanda za ka iya fara koya ko katan ɗaya ne, ko abu ɗaya ne ka sa ka ce zan sa. Lokacin da muke sayar da wannan gigin yadda mai nawa ne gaba ɗaya, ni da nake iya zuwa ƙauye in siyo, in ka je kasuwar kurmi za ka iya zuwa ka siyo guda ɗaya, gaba ɗaya kuɗin bai fi sile 2 ba. Ƙananan sana'o'i ga sanan iri, amma sai mutum ya ce ai shi ya fi ƙarfin wannan, shi kawai makaranta yake, haka shi ɗan makaranta ne, yawa shi bai iya sana'a ba, kaga akwai kuskure. To dole in kowa baka da jari, to ai kana da lafiya, me yasa ba za ka je kai aikin ƙarfi ba ka samu wani abu? To kaga dole matasa i zamanto sun canja tunaninsu. Makarantar firamare, so da yawa yana cikin lokacin da mutum ke fara alaƙa da abokanai, fara samun abokai da suke tafiya, wasu daga na ake fara, daga na aji sakandare tare, aji har jami'a tare, wasu kuma daga jami'a kowa ya kama hanyar shi da sauransu. Su kake tunawa a karatun firamare? To gaskiya akwai mutane da yawa wanda nake tuna da su, akwai abokai da yawa wanda muka yi irin wannan gwagwarmaya, irin su Abdulhadi Shehu Ɗandago, babban abokina ne, tun firamare muna tare, sakandare muna tare, muka je wato kas tare, muka je jami'a tare, muka yi wa ƙasa hidima shekara ɗaya, muka yi aure kusan shekara ɗaya. Yaranmu ma da muka haifa na farko kusan bambancin su bai fi 'yan watanni, ko duk muka samu suna ɗaya, Ja'far. Saboda haka shi wannan kusan sama da shekara 40 ba na mantawa da shi. Da irin su Shehu Sani, su ma muna tare da su, da irin su Sani Isa muna tare da su, irin su Ibrahim Meskeli muna tare da su, ga sanan da yawa. Kuma ikon Allah har yanzu ba a rabu ba. Akwai wani forum da aka haɗa duk shekara, akan haɗa a yi zumunci kuma a tattauna matsaloli kuma a yi wa juna fatan alheri a tafi. Alhaji, idan muka dubi ɓangaren karatu har yau, an gama firamare za a je sakandare, daga sakandare ne mutum lokacin da ya fara buɗewa ana me zan karanta idan na gama sakandare jami'a. Wani lokaci tasirin malamin da yake karanta da kaza yana burge ni, sai mun tasiri na son karanta wannan malamin da yake koyarwa. Me kake tunawa a secondary school, wani malami ne za ka tuna koyi maka tasiri, ko kuma abokai suka maka tasiri wajen zaɓen abin da karanta? To gaskiya ni tun da na tashi tuntuni ina son harkar kasuwanci, saboda haka da na tashi ma bayan na ci jarrabawa sai kuma aka samu dacewa, sai na samu AKCC, Aminu Kano Commercial College. To kuma dama ni ina son in zamanto na karanta abin da ya shafi harkar kasuwanci. To babban subject ɗin da ya fi burge ni ina secondary shine accounting. Don ba na mantawa akwai wani malamin mu ana ce Uci, idan an zo yana koyarwa, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suke fahimtar principle of accounting, sai da ya samu wani suna Minister of Finance, wanda har yanzu akwai abokan da suke kira da wannan suna, saboda inda an zo yana wannan darasin abu ya rikice, kusan in yi tambaya ina ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙari, sai ya zama abin ya birge ni, yana birge ni ma, sai ya zama to dama ina da sha'awar kasuwa, kuma sai muka zo muna wannan course ɗin na accounting, da kuma support da na samu na malaman, sai ya zama wannan layin shi ya fi birge ni, kuma shi na ɗauka dama ne ta tafiya a kansa. Alhaji, idan muka dawo hayo jami'a, jami'a nan ma aka haɗu da wasu, musamman jami'a tana haɗa mutane daga wurare daban-daban na ƙasa, wani lokaci har da ƙasan waje. Su kake tunawa a jami'a? To
bayan an gama rayuwar secondary alhamdulillah mun ci jaraba ko mun je wato makarantar ta share shiga jami'a CAS kenan da muka yi IJMB ana ci crash program wata 8 sai kuma muka samu admission jami'ar Bayero aka bani course na BSc Economics shi na karanta so da haka na je na haɗu da abokai da yawa wa'anda ba a san juna ba aka san juna amma abin sha'awa sai zama wa'anda muka taho da su ɗin nan daga secondary har muka shigo nan mun samu fahimta ɗaya da tunani ɗaya na ce ma karatu ne ya kai mu kuma shi zami shi zama tim ɗin da muka haɗa kawai kullum ka gan mu ko dai muna aji ana lectures ko in an fito muna group discussion domin me ba mu yadda ya zamanto mun zama daga cikin ɗaliban da za a ce ba su da ƙoƙari ba to wannan gaskiya mun samu abokai sababbi a cikin aji wanda kullum ka gan mu ko dai a library ko a aji ko kuma wurin tattauna group discussion haka akai ba na manta a cikin abokaina na jami'a wanda ya taimaken sosai wani abokina da ake cewa Abdulhamid Gambo Allah ya masa baiwa gaskiya ta fahimta ya ɗara mu sosai so haka shi kuma da yake harkar economics harka ce ta lissafi to ya goge sosai daga bayan mu ya zo mun ma fara da yake level 200 na fara mun gama dab da za mu fara first semester ya shigo to gaskiya sai zama ya ɗara mu fahimta sai muka zama mun nanike mai duk inda yake muna tare kuma gidansa a sheka yake sai mu kai karfe 2 dare a sheka gidansu babansa malamin ƙur'ani ne amma shi kuma Allah ba shi ƙwaƙwalwa ta fahimta to haka duk abin da ba mu gane a aji ba muna gidansa da daddare zai feɗe mana abin gashi kankace me sai zama mu ma muna iya tara abokanmu ɗalibai mu koya musu saboda waccan baiwa Allah masa baiwa ba na manta shi gaskiya a rayuwa ta Abdulhamid Gambo sosai domin ya zo ya yi lecturing a CAS daga nan ita fi banki daga nan haka yanzu ina wani international organization wani sasakawa kusan yana kwabarin najin duk kusan Najeriya ne a hannunsa take kuma akwai har yanzu alaka sosai to da irin su gaskiya sosai da ba za a iya mantawa da masha Allah da yake jami'a Alhaji jami'a waje ne babban waje da kuma abubuwa da yawa da sauransu za mu so mu ƙara jin kalubale da ƙila aka iya fuskanta a cikin jami'a wasu abubuwa da suke faruwa a jami'a da ba za a manta da su ba amma sai a shiri na gaba insha Allah ana tunda wancan lokacin shirya zo ƙarshe masu kallon mu duka wani lokaci ya zo ya mana halinsa sai idan Allah ya saki tara mu a majalisa na gaba za mu daura a madadin abokan aiki na suka na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.